Mansoor. Ni ne naku DJ Salis. Ina buƙatar nishaɗi mana. Wane iri to? DJ Yusuf boy shine na daban. Kudi kamar dan tata. Wale muke da kudi mu ko jira kuke sai in baba ya sa. Ware ko ka sa kuna da sako turo ta nan bata. 070 ka ko ka fanta ta. Ni da baby na ku banda mu papa ta. Ni da ke saka duka siliki mo duba kaga kayan da nake kimo. Sharat S ya na saka baka tare da ku. Ka rikito dadin kudi a watse shi. A kwace shi. To me rage DJ Yusuf boy. Ni ne naku DJ Salis. DJ Mansoor, the king of Zap, Papa Wamudi Lausa. DJ Yusuf boy.
DJ Yusuf boy shine na daban. Ni ne naku DJ AA Salis. DJ Mansoor, the king of zap. Papa wa hotel Hausa. Why you daddy?